Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da wasu shahararrun fina-finai na kamfaninnika mabambanta na kamfanin Megadot Studio, sa'annan da Yusuf Zamani, kana da Sultan Film Factory. Ga su nan kamar haka su ne Tauraro, sa'annan da Gwarzuwa, sai kuma Magogin Ƙarfe na kamfanin Yusuf Zamani Record. Insha Allah wannan fina-finai za su kasance available ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP. To sai ku ɗauki lambar wayar mu da take kan screen ɗin fastocin fina-finan nan take wucewa domin ku yi mana magana, domin mu gaya muku ga yadda tsare-tsaren shiga group ɗin yake, ku biya kuɗin ku domin a saka ku cikin group ku kallon ku cikin kwanciyar hankali. Sa'annan da zaran fim ya fito za ku same shi akan lokaci, kowane iri kuke da buƙata. Sa'annan ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na series ko kuma na Algaita group, fina-finan Algaita tsofaffi ko na Siman Records ko dai na wani kamfani daban wanda ya kasance tsohon fim ne, to zai iya yi mana magana shi ma ta wannan lambar insha Allah. Sannan idan kai kana kallon series Hausa ne wanda ba a ɗora su akan YouTube, shi ma za ka iya kai mana magana domin ka same su cikin kwanciyar hankali in Allah yarda. Kawai abu ɗaya za ka yi shine za ka ɗauki lambar wayar mu sai kai mana magana. Sa'annan ina mai ƙara tunatar da ku, matsawar kana son shiga group namu na VIP, sa'annan kana son kallon fina-finai ta online, to ya zame maka dole ne sai ka mallaki application ɗin Telegram. Gashi nan zan ɗora muku hotonsa, sa'annan zan ajiye mana link ɗin shi a comment section na farko da kuma description. Mai buƙata sai ya download ɗinsa, ya open ɗinsa sai ya mana magana ta Telegram ko ta WhatsApp insha Allah.